akwai abu uku a soyayya, akwai abu uku a duniya, akwai abu uku na fariya, akwai abu uku na fariya. akwai abu uku a soyayya, akwai abu uku a duniya, akwai abu uku na fariya, akwai abu uku na fariya. Akwai abu uku a barkauna bilgi na faɗa da bakina, ki saurara a wazance na gari na faɗa na soyayya, na faɗa na soyayya. A tantance abu uku ba kamar su uku, dan mutum ya shiga uku sai ya ringarin kokayya, sai ya ringarin kokayya. Abu uku a soyayya kwanke amana kusan kuna, ban da hali na rainiya, mutane ban da karɓota, mutane ban da karɓota. Abu uku annan a duniya, in Allah ya mabiya, da ɗaɗaye na tarbiyya, da mataye na auriya, da mataye na auriya. da zamani ke yawan tunani ki kalle ni, inda hali ki zaɓe ni, inda ba son na ta baya, ba son na ta baya. Wai akan ne kake binki, wanne nake so cikin shanki, idan na ganta ko ta mafarki, sai in ganga dariya, sai in ganga dariya. Ki so ni cikin iya dan babu tilas a soyayya, don ni garan babu karniya, a gare ni babu fariya, babu fariya. Can kalan nan akwai gudu